walƙiya na haskawa na ga kyawun surar ka damina kuma ta kankama yau ana marka marka walƙiya na haskawa na ga kyawun surar ki damina kuma ta kankama yau ana marka marka walƙiya na haskawa na ga kyawun surar ka damina kuma ta kankama yau ana marka marka sallama a matakin farko bar zuwa gare na matattu zo ki auna min me zanikin sani din na yi karatu rarrafe ne farkon tashi makaranta na yi rubutu na yi musayar lambar bege biyu uku daga ninki na kamo nishadi ne waiwayo daga kalla sabina idan ka kauce min sanda saurayi da kalamai masu kyau ina so ne mi zance hausa kam yare mai kyau ga cikinsa akwai zaurance ko kusa kalmar motsi da yin hakan karar kofa ce ko garin karar karfe ke karar rawa karfin sai da mu kuma sun damu in kika yi min sadar kalla zuciya ta tana karewa kin sani da akwai da dake shi wani ba na so ki kulawa manufar zance na shi nake kudirin aurewa yanzu ma na shaida wa gidan waje ki ba tambayi innar mu marka a bar kauna na tuba ki yafe mun mu bar gaba